danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Kudi kina yi ne kina goyon bayan su saboda ki riga kin shiga ne? Ba haka bane, ya za a yi na goyi bayan su kawai saboda na shiga. Ai ka san ba zai taɓa yiwuwa ba, maganar gaskiya ne a faɗe ta. So a rayuwanki wani film ne kika fara yi? Fim da na fara a rayuwata shine Rudani. Rudani sunan fim ɗin kenan. Tun me kika fito a cikin Rudani? A Rudani na fito horo nake a cikin Rudani. Yanda muke zuwa picnic, daga nan wata aljana ta shiga jikina, in dawo ina aman jini, ina a horo dai na fito a Rudani. So a rayuwanki kina ganin yan fim kina sha'awar su ko da kika shiga cikin su, so da kika fara fim aka zo sai kika gane ba yan iska ba, sana'a ne suka yi. So ina ganin watakila tun da kike baki taɓa samu ko kuma wani ya miki ta abin da kika samu na hakkin kanki a cikin harkar ba, to da kika fara harkar fim aka baki wani abu ya kika ja rayuwarki?